ina na daidai kuma bidiyon ne a saki waka to ai ni ban da ita na ai shi ne ni ban da waka ina gato haka bisa mashin a doko gato can bisa mashin ga waya ta na inda wata wace mai waƙoƙin ɗan inda irin wata wace mai waƙoƙi da ya ciwo a ƙaddatar mutunan ne gada a kasar na ɗauki za ta kare duk ɗauki ta wasa na ga ka rike da taɓarya mutanen suna ta shigowa da gundiya